gata ga yayar lalle ga kawaye tirata biki bidiri mata taro in yi kyawu to gurin da akwai mata ku haka yan mata ku haka yan mata ku haka yan mata ku haka yan mata sai ku gaba ku baya ga rawar ku da mai ƙarya ba ruwan ku da mai gulma shine zai sha fama na lura da yan mata ba su kaudar mai sanya ku haka yan mata ku haka yan mata lokaci ba ko ne yana zuwa har ya komawa na ga yan mata duka sun haɗu sai ku yi takawa ku yi rawar da kuke so wasu cikin ku siyo juyawa sai ku ɗaura bazar ku kusa da gida za a yi yabawa ku haka yan mata ku haka yan mata ku haka yan mata ku haka yan mata kasuwa in harkaje to za ka ga yan mata ko gida in bai kyau ba to ciki ba yan mata ko kiɗa ba za na yi ba in wajen ba yan mata rabbana mun gode ma da kayo mana yan mata ku haka yan mata ku haka yan mata ku haka yan mata ku haka yan mata wanda duk zai cuce ku dole sai ya dace kun zaman lantarki ba ku kaunar ganganci sai ku tashi ku yi farkawa ba da so ku yi bacci sai ku yi haka yan mata ku gwada musu bambanci ku yi haka yan mata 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 sai ku fito guri na mu burge yan mata jiki da jini wanda ya waye shi zai so mata ku taka rawa ku yi haka sai ku yi haka yan mata kowa ya zamo wani burin shi ya burge yan mata ku yi haka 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 yan mata ba da magani ba iyawa ne ku tuno zancen farko mun roki ta'ala mai san mai karshen miyayo garko wanda bai gaji yayi sabawa zance ne da miko ga rawar haka mun kawo muku tsofaffi masu sauko ku yi haka yan mata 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 sani wannan zan huta ba kawai gajiya ne ba ni da wakar mata na fi kyawu ban kalar da ka kumba ba saniyan ku ne minuwa walla ban kama da maroki ba sai ku yi haka yan mata har aran mu za mu ji daɗi ku yi haka yan mata ku yi haka yan mata ku yi haka yan mata ku yi haka yan mata